mutane 21 wanda idan suka taba abu kamar asiri, don haka za su iya juya komai zuwa zinare. Muna ɗaukar lokaci mai yawa a gidajenmu, kuma muna tafiya sosai don ganin mun samu kwanciyar hankali yadda ya kamata. Amma wasu sun ɗauki batun gyara zuwa wani sabon mataki, sun kawo ayyukan ban mamaki waɗanda babu wanda ya yi tsammani. Mun samu wani yanki ɗauke da kayan ɗaki na ban mamaki waɗanda ba za mu iya rasa damar gabatar muku da su ba. Don haka ne Kagawa TV za su gabatar muku da waɗannan canje-canje guda 21 waɗanda mafi yawan talakawa ne suka aiwatar. An gyara wannan tsohon teburin cikin wani launi mai ɗaukar hankali don ɗumama jiki da yammaci. Sannan an gyara wannan gurin zuwa gurin zaman shan iska. Tunaninka zai gaya maka cewa ka biya wani ya hakan, amma aljihuna ya ce a'a. Bayan an shafe watanni 3 ana gyare-gyare, wannan gurin ba za ka iya gane shi ba. Wani uba na musamman ya sarrafa wannan gadon ga ɗansa wanda ke ƙaunar motoci sosai. Abin sha'awa. Wannan kyakkyawan gidan yana jiran mai shi nan gaba. Bayan irin wannan ci gaban, ai ba za mu iya taɓa son mu bar wannan gurin ba. Ina ganin fa wannan katifar ta samu rayuwa ta biyu, kamar lilo. Ciyawa ba koyaushe take kore ba. Wow, gurin nan ya burge ni. Ba wannan kawai ya fi kyau ba, amma ina ganin ya fi aminci. Daga tsoho zuwa sabo, ina ganin ba wahala. Wannan kujerar ta ba da wani launi mai matuƙar kyau bayan an canza mata shimfiɗa ta dala 30,000 kacal. Ta kawo canji. Wata uwa da 'yarta sun cika mafarkinsu a dala 109 kacal. Wasu ma'aurata sun canza wannan kurkukun zuwa gidan wasan kwaikwayo na gida. Yana da wuya a yarda cewa ɗakin na sama shine da na ƙasa. Wani mutum ne ya gina wannan ƙatuwar gadar a saman kududdufin abokinsa. Wow, wani banɗaki mai jan hankali. Teburin kofi wanda aka yi daga akwatin katako. Da yake babu wani shago da ake sayar da wuraren wanka, wannan mutumin ya yanke shawarar gina nasa. Wani lokaci abu mafi kyau yakan fito ne daga shara. Wani namiji ya sanya wannan adon ɗakin a saman bene don matarsa. Abin sha'awa.